Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu mining ko Satoshi. Ga wayanda suke gani an ba wa wasu 2 Ethereum and 1 BTC. Ga yanda kai ma za ka yi ka samu a baka, domin da akwai yiwuwar ya tabbata an baka ɗin a matsayin airdrop. Da farko bayan ka yi downloading new application na Satoshi, ka yi shi ka gama, to da ƙarshe za ka shiga cikin ainihin airdrop ɗin. Ga nan sama gurin increase, nan saman nan gurin increase team, ko kuma in ce increase income, increase income ɗin nan sai ka ja sama ga wajen recruiting teammate poster, sai ka taɓa shi. Gashi nan za su nuna maka recruit teammate steps, screenshot share page to photo album 1. 2 kuma send the screenshot from the album to your friends, then sai kai close. Kana dubawa gashi nan sun bani 1 BTC 0.0 da kuma 2 Ethereum 0.0. zai hafu kai ma za ka iya yi a baka, sannan za ku iya sharing wannan bidiyo domin 'yan uwa su ga yadda za su shiga su ma su samu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah tabaraka.